ஆறாம் முடிவோடு முயற்சி மகன் அகன யோதா அகன நாசோடு ஓடி டெல்லி முன் சாமி லபாரி சிவா ஓ என்ன mutanen da suke da kishoron shekar da jini har yanzu suna nan da kishoron shekar da jini yau ma sun shirya wani operation operation da suka shirya shine sun ba'adin za su sa irin kayan harasawa din wanda suka mana kiyaye mana traffic din za mu ci sai su sa amma za su zo da bindigogi sojoji za su zo su wuce sai su bude musu wuta amma su sojojin ba san za a bude musu wuta amma su wa'annan da suka za su shiga harisawa amma su ma sojin su sai su bude ma soja wuta in suka bude wuta shikenan sai a ce shaye sun bude ma soja wuta to daga nan kuma fa zance ya kare dama da bidiyon su suna dauka ainihin shikenan zance ya kare shi a sun bude ma soja wuta sun kashe sojoji kaza saboda haka daga nan kuma sai ainihin sai su kama hanya kuma sai sauran su ci gaba da kashe-kashe to alhamdulillah ɗaya daga cikin su ya zo gaya mana jikinsa na ɓari yana rawan jiki ya ce wallahi ga irin mugurtan da aka shirya don haka sai na fito na zo nan da wurin gaske tun kafin sojojin su zai rai kuwa sun zo sun wuce soja da zara a harba motoci hudu kowace za ta ɗauki ke akalla soja 60 da kuma akwai wata jeep tana gaba akwai kuma hilas guda biyu akwai kuma ambulance kira wanda za a ɗauki gawawwakin sojojin wanda sojan shi'a soja shi'a zo ne sa rigan shi'a zai harbe su kuma an ga duk sun fara zama hostile su a wannan round din kwaman labyrinth a nan suka yi niyan harbin nan ne ma suka bude mana wuta farkon fara nan suka yi niyan kuma yau za su bude mu soja wuta da sunan shi'a ne to kuma suka zo ya lai aka yi ruwan sama duri ya rinci abin suka soko suka bi wuce to zama muna jin wani muka ce kada wani haris ma ya bi ta wurin ba ma za mu bi ta wannan hanyar ba sai gaba ɗaya ba ma ba su gama kowa ba sai dai a ga ɗan shi'an soja wannan tunani sun daɗe suna kirfa irin wannan tunanin daga cikin abinda suka yi bayan abinda suka yi mana na ƙarshen ramadan wanda duniya ta riga ta ji sun buɗe wuta ne su kuma suka ce wai sun an yi musayen wuta ne wai kuma an buɗe musu wuta ne wai ma sun harbi ne wajen kare kansu duk ma sun ɗau haƙuri ne da dauriya kace yaƙi aka yi da su da shahid sect suka kwama yaƙi to sai ya zama ga hotuna an ɗauka da mai motsi da maras motsi ga mai motsi sosai ana ganin ana harbi ga sojoji da uniform ɗinsu ga motocinsu ga sun suna harbe-harbe ga kuma alamomi duk ga komai ya bayyana cewa su suka yi harbi sai suka yi shiru da wannan maganan wani ala sai suna tanu ai da sun sani su da sun so da sojansu ne sai a da farin kaya su yi harbi sai a ce mu ne kawo sai sai zama suna tanu nan gaba abin da su yi za su shigo da wasu ma'aikatansu a cikinmu sai su zama su ma wai sunansu shi'a in ana wani abu su sai su harbi soja to sun yi kirfa wannan cewa za su turo wasu sai su rika aiki a cikin sunansu sai a ɗauka su 'yan uwa ne ko kuma wasu ma wanda suke dama ana ganin su ana harka da su amma suna mutanensu su ne jiya in kun ji ne dun gaske ne masu albarka insha Allah kowannensu sai ya yi mummunan ƙarshe da suka ko sun kirfa wannan kwa sai suka da suka ce bai ba yanzu bari za su bude wuta akan sojoji sai su ce sojoji shi a ne suka bude wuta duk shi ma sun kirba har yanzu ba su shekar da jinin bai ishe su ba suna nan suna tana za su ci wata jibara za su yi su ce wai mu ma muna da bindiga ne muna harbi da sun ji bayanin da na yi jiya mu ce ai bindiga kayan mahaukaci ne
muku namu makamin hankali ne ku ne mahaukata ku ne masu kisan kai mu muna neman mu tsamar da rayuka ne ba mu kashe rai ba yanda za a ce shekara 36 muna abu rana tsaka ka zo ka ce mun kisan kai muke galiban sojojin da suke sojoji yanzu tun kafin a haife su wani ma ba a yi uwarsa ba muke wannan harka amma yanzu shi wai yanzu zai wai yana kitsa zai harbi ya ce mu muka yi wai harbi ne abin to yanzu dai shirin kenan to yanzu sun zo sojojin sun wuce harbin bai yiwu ba ba shi a wurin ma gaba daya ba kowa ma ba haris saboda haka suka sun danyi mazoran suka wuce suka tafi ne amma waɗanda suke suka shiga da bindigogin su haka nan suka ranka ya suka tafi insha Allahu alazim mugun kullun ku ya kare a kanku insha Allah a hirdin ku a kan mu har abada insha Allah kiyaye ka wato mutanen kullun tunani ba wani tunani illa yaushe ne za su bude wuta su ce ana faɗa ne mu kokarin ta dode ba su da wani tunani sai wannan to koda da wai ran da duk koda a labaru wani mutum ya ji an ce an yi musayan wuta tsakaninmu da soji ya san wuta kai ma soji don Allah ba abin kunya bane a ce kana musayan wuta da mutanen gari kai da aka yi maka training ba abin kunya bane soji da ya yi training a ce mutum wai yana faɗa da mutanen gari sun bude mishi wuta yanzu nan ban san in an yi magana yanzu ka je official shekau mai suna Olukwala dai yanzu zai bayyana ce a haka bane kaza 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 da Allah ne ya kiyaye wannan amma ran da duk kuka ji wani labari cewa an bude wuta an kashe sojoji dama aniyansu su magidantansu su Isra'ila abinda suka ce ba su damu ko sojan Nigeria nawa za su kashe saboda ba su da hasara sojan Nigeria su kashe wanda suke cewa na Boko Haram ai su suke soja ne kashe soja ba wani ba soja ne Boko Haram soja ne soja don haka ne ma galiba an suka ce suka dawo sai a dawo da gawaki galiba an harbe su ta baya ta kiya ake harban su don in sojojin ne za su koma su harbo su su kwaso gawakin za su sun babata da Boko Haram an kashe waye har ma akwai wanda aka yi wanda duk jaridu sun dauka har suka sa ayoyin tambayoyi sojoji a wajen training aka ce musu duk su a barikin soja aka ce duk su kawo bindigogin su aka sa a sto aka kulle aka zo ana musu lecture sai ga wasu sun bayyana wasu ne Boko Haram duk suka bude wuta duk suka gaje su to sannan sai mutane sai tabbato me ya aka yi shi Boko Haram din ya san cewa sojan baya da bindiga a lokacin kuma yasa su manyan suka karbi bindigan suka kulle wannan a jaridu ya bayyana su duk kowa ba su yi ansa ba kuma sun tattara samari a bama suka ce za a ba su makamai su kare birnin su jirgin saman soja ya zo na Najeriya ya yi musu ruwan bom ya karkace duk samarin bama din sai aka ce mai ya ai mistake ne sun dauka wannan sansanin Boko Haram to daga baya kuma sai suka ce samarin Maiduguri su ma su zo su haɗu sai aka ce ai wannan jirgin wai ya ɓace hawan ce kan ne kana da baka da hankali wato ma'ana wannan jirgin zai dawo ya lugudan wuta akan samarin Maiduguri ya ce ashe Boko Haram sun ɓace sojoji sun ɓace jirgin to duk sun da yake su suke wannan jazz din da kansu yanzu kuma suna neman su juye akalan abin akan mu ne wai mu ne kuma muke mutu to shi Boko Haram da kuke faɗi dangane da shi ba wannan sai inda yake mu ko akwai mu da wujudi akwai mu ne mu ba wai bangare ne na society da muke zo mu ne ma society saboda ka bayar da mutumin da aka san shi akalla shekara rumar ba su ma a cikin cimai yanzu yake cewa ai shi ya sani shekara 40 da suka wuce kuma aka din tun ali tun cikin mid 70 zuwa yanzu kamar shekara 40 yace sai ba yanzu ai mutumin da kansa shi shekara 40 cur yau rana ɗaya kace wai yanzu yana harbi mutane to amma dai tunanin nasu ke harbi ne muke to mu ba harbi muke muna kira ne ran da duk wani ya ji an ce an yi harbi to mun san waye mai harbi kuma ku daina tunanin za ku rudu kanku kan cewa za ku yi harbi ku ce mu ne ku ci riba da shi wala Allah sun ji haushin wancan da suka yi ba su da evidence sai zama muke da evidence mara nuna da hotuna da hadda bidiyo to su zan tunanin to yanzu ma bari su ma su yi nasu bidiyo su zo su yi harbi su ce mu to ko sai kuma ku kawo inda muke ilmantar da mutane su yi harbi
ko muke kira da harbi. Za mu dan dakatar da karatun mu insha Allah za mu dora kan batun da ilmi gari anan. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi. Allah ka gane da mu abin da muke karanta. Shirye da mu da shirye da ke ciki. Ka ba mu iko aikata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله